zaka ga wannan sunna ce ta Ubangiji kuma akwai hikima a cikinta. Duk annabin da Allah ya turo yakan haɗo shi da saƙon da zai gaya wa mutane. Hikimar wannan idan annabin ya zamanto baya nan to me za a aiki da shi sai a koma wannan littafin. Shi yasa zaka ga duk annabin da izo da littafin da izo da shi, in ma ba littafin da izo da shi bane ya zo ijaddada wata shari'an ne, sai izo da littafin da wani annabin ya gabace shi da shi ya ci gaba da karantar da mutane ya dora su akan abin da yake cikin wancan littafin. Wannan yana nuna mana duk mutanen da suka zamanto ba su da shari'a ko ba su da wani littafi wanda suke koma zuwa gare shi to za su samu matsala. Kuma abin da yake faruwa yanzu a manya-manyan kasashe na turai kamar yadda aka yi ishara a farko cewar wani lokacin yanzu kawai mutane kawai suna duba menene suke tsammani shine daidai ko idace da su kawai suke amfani da shi, kuma wannan shine ya jawo rikicewa, shine kuma ijawo ɗimawa, izawo rudewa, har ma an rasa me za a yi. Ya zamanto ana ta kewaye ne abinda suke cewa fi halakatin mafraga, kawai mutum gashi na ina ta dawurura a wani guri guda ije idawo saboda babu wata doka. Idan da doka wacce kuma wannan dokar ta zamanto ta Allah ce, tunda ita ta Allah ta dace da kowane yanayi, ta dace da zamani, ta dace da mutane. Amma idan mutane ne suka taru suka zauna suka yi doka, to in sun yi dokar ta iya yiwuwa yawwa ta duk abin da zai zama musu matsala sai su tunkuɗe wa kansu, sai su tura wa sauran mutane wanda ba su da ikon yin dokar sai su tura musu matsala. Kuma idan ma an yi dokar tunda ba ta Allah bace, za ga akwai wasu mutane wanda ake cewa da su fauƙal kanun, ga dokokin amma da wane sun fi karfin dokar. Irin da wannan abin da ake cewa da shi immunity, yawa in ka kai wani matsayi, sannan kuma in doka ta hau wani akwai matsayin da zaka kai zaka iya cewa ka yafe masa kuma ta yafu. Yanzu wani zai iya kashe wani mutum kuma ya tabbata a yi masa hukuncin kisa, amma in ka kai wani matsayi ka iya cewa na yafe masa shikenan ta yafu, tunda taka ce dama ko mutane ne suka yi. Kuma idan an ɗau tsawon wani lokaci wasu za su iya zuwa su ce wannan dokar da aka yi bata dace ba, a canja ta. Shi sa ko da yaushe za ka ji an ce an ɗauki wata doka an sake mata kwaskwarima, yawa an mata gyaran fuska an ƙara dawo da ita. In wasu ma suka sai ce wannan ma da aka saka ma ba gyaran fuska za a yi mata ba, ba ta da amfani ga baki daya, sabanin dokar Allah. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.